Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da kasancewa da ku a cikin darasi na 9 na wannan album ɗin mai taken zaman duniya iyawa. Insha Allah yau za mu yi magana ne dangance da girman kai. ‘Yan uwa mu yi ƙoƙari mu raba kawunanmu da girman kai. Akwai wani hadisi na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ke cewa la yadkhulul jannata man kana fi qablihi misqala dharratin min al-kibar. Mutumin da yake da girman kai daidai da ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba. Da haka ‘yan uwa mu yi ƙoƙari mu raba kawunanmu da girman kai. Girman kai ba wai ka sa tuha masu kyau ka to kana ƙwambusa mahiya ba shi ake nufi da girman kai. Abin da ake nufi da girman kai ka san gaskiya kuma a faɗa maka gaskiya amma ka nuna kai sam ba haka ba. Ka nuna kai ga matsayarka, ka ƙi ɗaukar gaskiya kuma bayan ka san cewa gaskiya ce ko kai kuskure a nuna maka da cewa wannan abin da kai kuskure ne sai ka nuna kai ai ka san komai da haka a ƙyale ka. Wannan shine ake nufi da girman kai, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake nufi da girman kai. ‘Yan uwana mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan abun. Allah ya sa mu dace.